nuna gurin. Yanzu yau ka kira mallawan ka ce wannan hadisan da ya ce babu su na ƙarya ne ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10 zai nuna maka gurin. Yanzu ga shi ma kafin ma in tsiye za su yi masa, kafin a je tsiyen na ba su satar ansa. Ga littattafai nan duk ba na faɗa ba, in suna so ma an faɗi shafin. To wannan za ka kwatanta shi da wancan? Shi ya zo da littattafai ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba. Amma ni na san in ka zo da mallawan a cikin minti 10 nan zai iya buɗa maka littafi 10. Duk minti ɗaya zai buɗa maka littafi ɗaya. Saboda haka in suna so a yi wannan zube ban ƙwariyar sai a zo a yi. Kuma wannan maganar da ya faɗa a kanta muke muma. Hadisan da ya ce na ƙarya ne, duk na ƙarya ne, kuma haka yake a rubuce. Malamai sun faɗa, al-Iraqi ya faɗa, abin da ya faɗa, Suyuɗi ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan, duk za mu kawo. Saboda haka a daina cakuɗa, in suna so a saka wa Abdul Jabbar kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar, shikenan, ba sai kai ma wani ƙazafi ba, ba sai kai ma wani sharri ba. Ku yi magana ku ce a sake shi, shikenan, in gwamnati ta ga za ta sake shi ita ce mai iko. Za mu je mu ce ku sake shi? Mu dai abin da muka so a lokacin mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, babu, kuma kowa ya fahimci babu. Saboda haka kaga ai san zuciya ƙarara, ka zo mutum ya karanta abu